wannan rana da aka tsara fitowa yaƙi, dajin ya cika da hayaniya da karakainar dabbobi iri daban-daban. Kowace dabba ta fito da jaruman ɓangarenta. Tawagar zakuna masu girma da ƙarfi ga tarin suma suna gurnani na da wa Allah ya haɗa mu, inda tawagar gauraka masu ƙarfi da girma suma suka fito, sai manyan giwaye masu ƙaho suna tayar da ƙasa da ƙafafu. A gefe guda kuma tawagar kuraye da zomaye masu saurin gudu don yaƙin ƙasa da kuma dabaru. A sama kuma Musa akan Jegari. Jegari yana huci da busa iska mai zafin wuta da tururi na fita daga bakinsa da kuma hancinsa. Wannan shiga na tabbatar da yadda abokan gaba za su firgita da ganin yankin. Musa ya tsaya gaban runduna, hannunsa sama yana magana cikin murya mai ɗauke da ƙwarin gwiwa. Yana cewa, ya 'yan uwa, wannan daji shine gidanmu, duk wanda ya yi yunƙurin raba mu da shi to ya zama maƙiyinmu, kuma ku kasance da jarumta, kada ku ji tsoro, mu yi aiki tare don mu tabbatar da zaman lafiya. Jin wannan sauti da ihu da gurnani daga can nesa ya tsaida Musa da jawabinsa. Tsuntsaye masu aman wuta sun iso. Daga cikin namun dawa ya ƙaraso a guje ya sanar da shi. Musa ya ɗauki wani madaidaicin abin hangen nesa, ya sa idonsa ɗaya ciki ya kalli inda tawagar tsuntsayen nan ke tahowa. Wasu nau'ikan tsuntsaye ya gani har da wanda tun da yake shi bai taɓa maganin su ba. Tawaga ta farko suna fitar da harshen wuta daga baki. Tawaga ta biyu suna da ƙaho masu dafi da tsini da kuma ɓatar da duk abin da suka tsikara da shi kamar ba a taɓa halittarsa ba, kuma duk abin da suka taɓa suna ƙone shi ƙurmus ba tare da barin ko saura ba. Tawaga ta uku. Tawaga ta hudu kuma wasu nau'in tsuntsaye ne masu harba wuta daga sama kamar kibiyoyi. Musa ya zaburi Jegari cikin karaji da ihu, sauran dabbobi suka rufa masa baya cikin azababben gudu. Tsuntsayen nan suka nufo su suna ihu da fitar da sauti mara daɗin saurari. Ko da aka haɗu a nan, yaƙi ya ruguntsime, aka shiga kai wa juna hari cikin masifaffen zafin nama. Yaƙi ya tsananta, kowa ya shiga cikin matsanancin tashin hankali. Giwaye sun yi ruri da fesar da ruwa mai zafi daga bakunan zuwa tawagar tsuntsayen da ke kawo musu farmaki, sannan da ɗaukansu suna jifa da su kamar wasu kayan wanki. Wasu kuma daga nau'ikan tsuntsaye masu fesar da wuta daga bakuna suka ci gaba da ragargazar bishiyoyi, suna jefo su kan giwayen don su yi musu kwaf ɗaya. Zakuna suka yi tsalle sama suna kamo wasu tsuntsaye, amma da mamaki wasu daga cikin nau'in tsuntsaye sai su ɗauke duk zakin da ya yi tsalle su yi sama da shi cikin iska, kana su watso shi ƙasa ko shurawa baya yi. Ganin haka Musa ya bai wa jegarinsa umarnin fitar da wuta mai ƙarfi ya ƙone wasu daga cikin manyan shugabannin tsuntsayen nan take a lokaci guda. Jegari ya bi umarnin ubangidansa ya shilla da Musa can sama, sai da aka daina hangensa ya shige cikin gajimare, sannan ya dawo zuwa ƙasa cikin azababban zafin nama. Ya kutsa ya shiga tsakiyar manya-manyan jagorar tawagar tsuntsayen nan. Ko da shigarsa a nan yaƙi ya dawo sabo, aka kaure da faɗa ba ji ba gani. Ana tsaka da wannan fafatawa, Musa ya ga wasu sababbin nau'in tsuntsaye wanda aka ajiye su a gefe don jiran lokacin da 'yan uwansu za su buƙaci taimakon, sai su ƙaraso su taimaka musu. Amma ba wannan ne abun firgicin da ke tare da sabbin tawagar tsuntsayen ba, sai dai idan suka sauka a kusa da ɗaya daga cikin dabbobin daji, iskar fuka-fukansu ta shiga idon ɗaya daga cikin dabbobin, to wannan dabba ta makance na har abada. Yankin ya shiga firgici amma bai ja da baya ba, ya ɗaga hannunsa sama da ƙarfi ya yi wa Jegari alama. Jegari ya yi ihu mai ƙarfi. Duk dabbobin dajin suka tsaya cak, suka ji kamar ana tsara musu dabarun yaƙi a cikin zuciyarsu. Wannan yaƙin ya zama irin yaƙin da ba a taɓa tunanin azaba da masifar da za a fuskanta ta kai haka ba. A nan fafatawa ta dawo sabuwa, dabbobi kamar wanda aka ƙara wa ƙwarin gwiwa suka ƙara gudu da sauri da kuma kaucewa miyagun hare-haren da tsuntsaye ke kawo musu. Bayan doguwar fafatawa mai tsayi, Musa da Durango suka samu nasarar kashe manyan shugabannin tsuntsayen, suka fatattaki sauran. Dajin ya cika da gawarwakin waɗanda
waɗanda aka karkashe da waɗanda aka kama suka zama galimar yaƙi, sannan suka kwashe nau'ikan nasu namun da wanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan azababban yaƙi suka koma gida da su don yi musu jana'iza. A gefe guda kuma wasu na shirya ƙaramar liyafar murna da farin cikin samun nasara a wurin yaƙi, sai dai kafin kowa ya yi murna sosai wani abu mai ban tsoro ya bayyana daga cikin duhu. Wata mummunar inuwa ta mamaye sararin samaniya, tana shirin kawo sabon bala'i da ba wanda ya taɓa gani ko kuma zaton abin da ke shirin faruwa. A nan za mu dakata da kashi na 3. Ku kasance tare da mu don jin kashi na 4 da jin mai zai wakana a cikin wannan shiri namu na littafin Dajin Zahabi, wanda ni Rabiatu Namaradda na karanta. Za ku iya wallafa ra'ayoyinku a cikin sashen wallafa ra'ayi na wannan tasha, gidan tatsuniyoyi da labarai, abubuwan da suke burge ku, darasi, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da abin da kuke tsammani a kashi na gaba.